Bawa na san akwai alamun ka haƙa kan karamin da in ka fada ko ba kowa za ka iya fita da kanka. Ai mafitacce na zo da ita, na san abin da na zo da shi zai maka. Ba lalle, ka san dai ba na tsara kai na abuwa ba na bin tsarin wani. Amma bari mu baka dama ta ƙarshe, yaya aka yi? Na san ka san wata yarinya da kuka yi ankon suna da ita ko? Sannan na san akwai wani abu a tsakaninku, ko? To ina jin ka, ko zancen ya ƙare ne? A akwai raguwa, ta bani sallahu tana son ka amince mata don ku yi aure da ita. Bawa, abin da nake so da kai kammala aikin da na saka sannan sai ka ɗauko wani. Bawa, aiki na wanda ya fara shi yake ƙarewa, da daɗi ko ba daɗi. Gaskiya Naziru, aikin nan naka ya fi ƙarfi na. Ka samu wani ya ƙarasa maka wannan aiki domin daman baka ban ko kwabo ba. Aikin nan ya fi ƙarfi na. Ka kuma manta ba ita nake bi ba, yadda nake so haka nake yi. Kuma ma ka'ida Naziru ai ba ni zan maka wannan aikin ba. Yanzu ka zo da abin da nake so. To yanzu me abin yi Naziru? Kawai ka zo da abin da na saka shine. To shikenan.